Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan cikin wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon lagani mujarrabi da yardar Allah. Yan kasuwa maza da mata, albishirinku wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ke ma mace da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin lagani ne na kasuwa da amincewar Allah. Yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. Yan uwa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yanda jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi, ko inda kake siyar da shaddodi, ko inda kake siyar da atamfofi, ko inda kake siyar da takalma, to kai amfani da wannan sirrin Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancin nan naki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike siyar da motoci, inda kike siyar da wayoyi, inda kike siyar da shaddodi, inda kike siyar da atamfofi ko takalma insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji, ko me kake siyarwa, motoci kake siyarwa, shagunan tireda ne da kai, shaddodi kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, takalma kake siyarwa, ko kuma kana sana'a ne na siyar da kaji gasassu ko didde gashi nan, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, in dai harkar ki saye da sayarwa ne jama'a mutum yake nema, to yayi wannan sirrin mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. Da shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko ko mace ko namiji mutum zai samu farar takarda. Idan mutum ya samu farar takardar nan to zai samu tawada. Idan misali mutum ya samu farar takarda ya samu tawada, to ko mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan mutum ya je jejin nan to sai ya samo itacen lalle. Idan mutum ya ciro itacen lallen nan
To kana ciro shi daga jejin nan ko kina ciro shi daga jejin nan yana ɗanyensa sai a feƙe shi ya zama alƙalami. Idan ya zama alƙalamin nan kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun kai ma haka za ka rubuta. Kamar yadda kike ga an yi wannan rubutun kai ma haka za ki rubuta. Za ku ga an buɗe mi'ara ɗin nan. To haka za ka buɗa ta. In ma mace ne haka za ki buɗa ta. To ko mace ko namiji mutum zai saka annasu ne a cikin abin da aka buɗa ɗin nan. Gashi nan ma mun sa annasun. To haka za ka yi in namiji ne, in mace ne ma haka za ki. To bayan mutum ya yi to sai an naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layin nan to ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 2 dare yayi. Idan ƙarfe 2 daren nan yayi ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a 2. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Haka namiji zai yi, haka mace za ki yi. To bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100 la ilaha illallah 100 salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau 3. Bayan mutum ya faɗa to sai mutum ya ƙudurta niyya ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin qul huwa naba'ul azim. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ana yin wuridinsa ne kullum 3,000 tsawon kwana 7. A rana ta 8 za a samu zabi manya guda 4 sai a zo sai a yanka sai a yi sadaka. Duk wanda ya yi wannan zai sha mamaki da